Action. Malliman. Ai magada annabawa. Magada malliman. Ko malliman. Kasa ita rayuwa. Kila kine. Malliman. Duk da wani wani zan buga na cin da. Ko malliman. Magana da malliman. Da mun zan je gidan ta bawa yauwa wato kasan mu malamai magada annabawa idan muka ga barna ya kamata haƙi ne kan mu a yana da kyau mallimi na tarda yana da kyau mallimi takawa da ƙasa da mu wannan haka ne mallimi kasan kullunsin zai batil moti haka ne kan mere mu ce haka ne mallimi shine abunda to mallimi nace to irin waziri kam ya kamata mallimi ku ringa ga ya waziri gaskiya mallimi wallahi irin abun da waziri yake yaran karkaran nan dakata dakata cewa yake gane mutumin kirki ne kai ne kake kallon su hagu hagu kamar da nake so in ga maka eh ina jin mallimi ka ji tsoron Allah ah dole mallimi dole rage munafurci dole mallimi munafurci ba inda zai kai ka haka ne mallimi illa nadama wannan lokacin wannan nadama ba ta maka amfanin komai ba wannan haka ne mallimi wato ita rayuwa ka bi ta assess assess karka yadda ka hau girgin leda ni malliman mun yi magana eh shi waye mallan mun naje wajen mai gari na samu shi mallan ilu duka na ta yanzu kai malliman duka kuna bin bayan shi waziri akan abubuwan ba wai muna bin bayan waziri bane muna bin bayan gaskiya nan malliman kwanakin baya ina ji mun hadu da mallan lawan yake ga yamin cewa malliman kana son yar mallan waziri shi yasa kai baka son lefi mallan waziri kana son yar mallan waziri mallan tanko kuna buya akan sanin ku wallahi mallan tanko uzubillahi ku dinga takaita maganan ka nan indo kuma ka dinga sa abun da yake kotawa nan mallan lawan ya ga yamin idan indo ta zo wucewa malliman sai ka sa mata ido to kai ta kallonta in ta wuce kana kallon bayan ta malliman tambaye ka kuma ku ji tsoron Allah malliman ai gaskiya ce kowa a faɗa masa gaskiya an hana malami aure malliman ai wannan to yanzu kai baka zo ga waziri gaskiya ba wani to ku ba kwa son ga waziri gaskiya ba alama kuna son yar waziri wallahi kana son yar kai dai baka son gaskiya shi waziri yana kana so waziri yana tarayya da matan mai gari haka shi mallan lawan kai kuma kana so ka lalata yar waziri a'udzubillahi Allah da sai Allah to ni asirin ku a karkara insha Allah ni sai Masha Allah ranka dai dai ai aka sanna ana yi ba mulkin ka ranka dai dai ai yalla boy duk inda na fushinci ana magana sunanka yace ka yalla boy Allah da ya kara ma albarka ranka dai ka sanna don yadda gari ake ba kana ranka dai dai kai a wannan ka sai hamdala gaskiya sai mu musamman mu fa da abin da zamu ce ranka dai sai gaba da gari sai Allah ba ku saurara kai wannan bayi na bane ba wayo na bane ba hikima na bane abinda Allah ya ce ai mutuka zaka tashi kai shi to dole ne jama'a su kuma rama ba wannan sai kullun nake muku bayani akai a rike gaskiya zama da mutane lafiya zama da mutane lafiya shi yake kawo komai da komai da kudi ne rayuwa wata nasara na rayuwa na cikin zama da mutane ganan ka kin su aka yi rana shi tabbas aka yi ranka ne a yadda kake tafi da mulkin ka ranka ne Alaji sani yana abin da bai ce ba. Dan kare dai ina ga ba. Saurara waje. Wannan Alaji sani dai kare dai. Yanzu saurara ka ji. Kofar gida Alaji mutale kace ba gando yake faɗa kare kare. Idan yana zaune a gurin nan da ka faɗo wannan magana kake faɗa. Dan kare dai akan me ba zan faɗa ba. Dan lokacin da mutum ya walle ya da ciwo yana zaune a gurin sai kuma magana ba wai mutum baya nan kuna magana ba wannan da zama mun haka ne haka mun san kuma ba abun da ke rusa jama'a lokacin da irin munafiki wallahi haka ne kuma da ba Bahaushe ma abun da fada ce da munafiki fa gwara barau haka ne kuma da barau ko zaka rashin kane mai abuna kane dai zai dauke amma kuma an ce gondashi da munafiki ranka dai kana da munafiki bane a'a wai abun nufi munafiki ya yi barau kenan ranka dai munafiki ya yi barau mana mu ne ko wannan munafiki da barau
wanda barawo akan nabi kar ku manta a zamanin sahabbai akwai lokacin da akai wani bawan Allah wanda ya je sayan bawa a kasuwa bawa ne kuma muna kuɗi ma kar ku manta na san dai kuma sai da wannan kisan to wannan shi da abin sau gani alaikum assalam jiya lafiya kalau kai gida lafiya lau man hai ya kuma kawai ba dai ce min ga sako wallahi na biya ta kasuwa ne wajen shi Rabi'u me kayan gwari yace to waziri yana son tabaruwa bari in zo da kirki mutanen fada sai muna muku biyayya gaskiya thank you so much saboda baka kai baka da abu na fara wallahi wallahi sai an manta da waziri kowa ya da kake son me gari yake son ka waya waya wajen gandun nan mu ma ko mu dan samu mu noma shine muka ce to zamu bi ta kafan ku ku mutanen fada wallahi ace shi waziri ka ci abincin nan ko alhamdulillah da fada maka yau ba balaji wajen mubarak bai inda yau ba ni wallahi yau kai ina nan a gida na ta riga ran nan na biya wajen mai gari na ji yana ta surutu wa su kamai da malliman kan magana malliman yayi ci tafarnuwa mai gari ba son warin tafarnuwa wallahi to nace waziri in ka je wajen mai gari asanin kowa kuma baya so shi sai ka ringa dan haka kana rufe baki ka kare ji ba ni da labari wallahi wallahi malam ba ni da labari sai ka ringa dan bobboyewa ka san me martaba abunda baya wace gida yake brush a'a ka je kai haka ma dai tunda yana neman ka yanzu dan na biya ta fada na gaishe shi har ni ma tambaye ni ina waziri na bar waya na a shagon wallahi dan sallau to wallahi shagon dan sallau ya kamata ka koma dai ko ya kira ni ban sani ba dai kam yace yana neman ka kam dan naga kaman Ilu da matansa za su yi case a fadan eh amma kada ni brush in je kawai yau ka je kawai amma da labarin yau ba da shikenan nagode sai an garu baki na ko wallahi waziri sai an jima kai me gari wallahi muna jin dadin irin alkhairin da kake mana a kasa haka ne so sai mun tafi me gari gaga okay sai yanzu okay inda zo naka da ranka da jama'a alhamdulillah da gida aiki lafiya ya fama da jama'a ranka alhamdulillah fara da gida ranka dan kai da mun naji an ce kana neman ane kuma na bada waya na a shagon dan bala a can gangare wallahi to Allah bai waya na tana ciki na ba ku ka kira ni shine ce to dai bari mu zo bada kira ka ba so dama dai kawai na son ganin ka amma ba da mu tunda ka karso din lafiya dan kai da wallahi lafiya ka da hakuri na ne din gaba da idan ina abu ne yake so kuman zai fadi akan dan shi yake nan tare shi aka ciwo kenan ne ba na so mun fada ma Allah ce muna na kira ka kuma Allah bai ka haka yau na fahimta sauri nake za a debo ruwa dama mun ne sa nake neman kai da muke da kai nake so na ma wani alkhairi insha Allah to Allah ma ya rai to ni ne martaba shi waziri me yasa yake rufe baki to waziri ya sa yake rufe baki a kai ka san ji ina magana ai a can abu nan ka cira ka je ka debo ruwa wai kullum ni ma yanzu na fahimci wani abu to amma ba damuwa waziri waziri mutumi na ne zan saka masa magana na yayi yawa ne ba waziri akwai abun da yake kwantar da hankalinka akwai abun da na shirya Allah kara ma gore ne kar ku da hakuri na hakuri na zan masa alkhairi kar ku da Allah ku na godiya ran kai ayya ranka da kullum ka tashi alkhairi waziri kullum ka tashi alkhairi waziri wanda da hankalin ku naku na zuwa la gara ba zore ne kowa rabo sa dai zore to haba ga wannan to kai babban fada na godi ran kai la gara ba zore la gara ba zore la gara ma yau la gara insha Allah insha Allah ni da ni aka ba wannan sabon to kai hakuri man naka na zuwa ni a ciki ha ba da peace billahi don Allah duk abunda muke wa mai gari bai gani ba shi kan waziri waziri yanzu duk aikin da muka yi ya tashi a banza to wallahi mai gari wannan waziri bai ci abun nan ba duk yanda zan yi sai na hana ina aikan fada ne kun da faru gofa da gari gari shi ake ne da ni zan kai sakon nan zuwa fada Allah waziri ya mutu ya mutu ni zan kai sakon zuwa fada tashi ga malam mu
Thank you.